بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول يا الله مدوكي لساك هذا من لما الله دي shatara ne ko ko 20 nawa shatara ga watan Dhulhijja a shekara ta 1438 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 10 ga watan 9 shekara ta 2017 lissafin miladiya. Zamu tashi a darasin mu na 170 a karatun da muke a littafin مختصر من هاج السنة النبوية لمالك ابن تيمية رحمه الله تعالى. هل ينزو منا كان قبر مغنى مسمى عند مالك ابن تيمية كي ميد مرتني تفسكو كي دبان دبان شي مال من شيئة الحلي وان دي كاو سوكي سوكي اكم معاوية رضي الله تعالى عنه. Muna kan maganar abin da ya ambata na cewa ai Muawiya yana cikin mu'allafatu qulubu, ko ya kawo maganar bagyo da abin da ya faru tsakanin sa da Ali radiyallahu anhuma wa ani sahabati ajma'in. Kuma mun karanta a makon da ya gabata kauli na biyu, ko in ce hujja ta biyu da Malam Ibn Taymiyyah ya kawo masa, wanda a cikinta ya gudanar da wata munazara, ina nufin muqabala kamar yadda muke cewa da Hausa, tattaunawa. Ya sanya ta a harshen Khawarijawa da Mu'tazilawa da 'yan Marwaniya, kuma da dimi magana akan me ake nufi da waɗannan dangogi guda uku ta ɓangaren matsayinsu da hukuncin da suka ɗauka akan Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, domin daga cikinsu akwai masu cewa Aliyu kafiri ne, su ne Khawarijawa. Za ku yi haƙuri don maganganun ba daɗin ji ne da su ba, amma aƙidunsu ne. Kuma wannan ita ce hanyar da Ibn Taymiyyah ya amfani da ita wajen karya lagon harkar Shi'a da yadda suke ganin Aliyu radiyallahu ta'ala an, don a nuna musu yadda wasu wanda ba su ba suke kallonsa. Idan za su ji zafi a kan yadda waɗancan suke kallon Aliyu radiyallahu ta'ala an, duk da cewa waɗancan ɗin ba daidai suke ba, ya kamata su kalli su matsayin da suka ɗauka dangane da waɗanda suka fi Aliyu daraja, su ne Abubakar da Umar da Uthman. An fahimci mafuskantarsa insha Allah. To, ya kawo mana abubuwa ta ɓangare guda uku, cewa Khawarijawa da za su tambayi Shi'a cewa ku kawo mana hujja da take tabbata. Malam Ibn Taymiyyah ya kawo hanyoyi guda uku, ko in ce wata hanya ta munazara iftarabaha, wanda ya kaddara ta, ba faruwa ta ba, amma ya gina ta ne akan aqidun waɗannan ɓangarori guda biyu. Idan muka manta ba, mun ba da wannan misalin a darasin ƙarshe, cewa ka ɗauka muƙabala ce ake yi, ma'ana tattaunawa tsakanin ɓangarori guda biyu, ga 'yan Shi'a a gefe da kuma Khawarijawa da Mu'tazilawa da kuma 'yan aqidar Marwaniya masu ja da Aliyu radiyallahu ta'ala, wanda dukansu waɗannan nasibawa ne ta ɓangaren matsayin da suka ɗauka dangane da Aliyu, domin duk ba nasibe ɗan bid'a ne, sawa'un kafirta Aliyu yayi ko bid'antar da shi ko fasikantar da shi.
waɗannan kuma duk sun yi waɗannan a wurin khawarijawa aliyu kafiri ne a wurin mu'tazila kamar amr ibn ubaydi ya ce fasiki ne shi shugaba ne a cikin mu'tazilawa a wurin yan marwaniya kuwa suna kiransa az-zalimi kaga waɗannan abubuwan guda uku ma'ana ba adali ba ta ɓangarorin nan guda uku ma'ana kuma suna ganin ba bai cancanci ya zama shine khalifa ba kunga abubuwan guda nawa kenan da maganar imani da maganar adalci da maganar khalifanci to shine malamin ibn taymiya yake dora wannan munazara akan harshen waɗannan yan bid'an guda uku su fuskanci shi'a su ja da su shi ya koma gefe kuma ya yi amfani da wata hanya ta munazara din da malaman ilimin jadali mun san jadal din nan kuna ji ana cewa jadal jayayya da musu to agun masu ilimin mantiki ilimi ne sananne kuma ana koyan sa wanda duk zai tattauna da yan bid'a in bai iya wannan hanyoyin ba maimakon ya amfanar sai ya kawo barna mun san tattaunawa da duk ma wani wanda baya kan gaskiya in zaka tattauna da shi galibi ba iya karfin hujja bane ke fidda mutum a'a akwai iya magana da saurin halartu da dalili da iya fahimtar abin da kai kake kai da fahimtar abin da shi yake kai in ka kuskure ma wannan to za a samu matsala to a wannan ilimi na jadal akwai abin da suke ce yin mu'arada mu'arada irin wannan hanya ita ce malam ibn taymiya ya bi mu'aradar ma'anata shine al-muqabala ala jihati al-mudafa'a mana a fuskanci juna wannan na kokarin tunkuɗe wannan musamman ta bangaren abin da ya shafi dalilai kamar abin da ya shafi kawo hujja suna cewa ita wannan mu'arada tana da rukuni rukuninta kuma shine taqabulul hujjataini la maziyata li ahadihima fi hukumaini mutabaddaini wannan shine rukuninta ma'ana hujjoji guda biyu su fuskanci juna ɗaya bai fi ɗayan ƙarfi ba kuma suna tabbatar da hukunce guda biyu masu kishiyar juna wannan shine rukuninta ilimi ne dai sananne wanda idan mutum ya san shi zai fi sanin yadda zai bi malaman usulul fiqh suna magana a kansa a babin qiyasi a cikin abin da suke cewa al-as'ilatul warida 'ala al-qiyas tambayoyi da kokarin tattaunawa dai da malami suke a tsakaninsu wajen abin da ya shafi qiyasi mun kun san qiyasi kafin ya tabbata qiyasi dole sai an tabbatar da ingancin illar da ta sa aka yi hukunci a asali cewa akwai ta a far'i na san dai masu daren sun wannan sun san me ake nufi da wannan to idan illa ta zama ba mansusun alaiha ba ce cewa mustanbata ce to akwai istihadi wani malamin zai ce abu kaza an yi hukunci a kansa ne saboda kaza wani kuma sai ya ce a'a ba saboda wannan abin da ka faɗa ba ne saboda wani abu ne daban to a wannan babin a cikin usulul fiqh za ka ji irin wannan maganganu ko mu'arada bil qalbi mu'arada bin naqdi duk za ka ji su dai suna faɗa wannan dai ba zancen mu bane anan amma tunda ibn taymiya ya faɗi wannan kalmar shi yasa na fara shin faɗa gaya mana ita kafin dan mu fahimci yadda abin yake duka dai kafin mu je mu koma mu sake komawa tattauna da muka yi darasin mu na ƙarshe ku ɗauka ga shi'a a gefen nan ga waɗannan yan bid'a nau'i uku su ma ga su a nan nasibawa a kan matsaloli guda uku da maganar imanin Ali da maganar adalcinsa da maganar khalifancinsa kowanne suna da ja da shi a kan waɗannan abubuwa siffar mu'arada a wannan ita ce misali mu ɗauka ga khawarijawa ga shi'a khawarijawa a wurinsu aliyu kafiri ne ku bi ni a hankali a wurinsu aliyu menene kafiri ne yan shi'a kuma a wurinsu aliyu mene mumini a tsaya iya haka karka ba ina nufin mu shiga babin abin nan guluwi da wuce iyaka da suke ba a wurinsu menene mumini ne a wurin
Shi'a Abu Bakar kafiri ne, a wurin Khawarijawa Abu Bakar mumini ne. Kuna fahimtar abin? Sai Khawarijawa suka ce wa Shi'a, wai ma ku dinnan da kuka kai Aliyu wannan matsayi, ku kawo mana dalili akan cewa ma shi mumini ne. Me ye dalilin ku akan cewa ma shi yana da ma da imani? Wani zai mamaki wannan tambayar, ai ko ya mutum irin Aliyu a zo ana tambayar ma imaninsa? Dama in ana magana da mujadala ana komawa ƙasa ne, kamar da suke cewa komai a ɗauka ba dalili sai an kawo shi. Ai kamar ka tambayi kanka ne yanzu, dukkaninmu nan waye ga Aliyu radiyallahu ta'ala, waye ga Abubakar, ba mu zauna da su ba. Asalin abin da muka yadda da shi dangane da su akan me muka gina shi? Akan riwayoyi da nassoshi da suka bo mana. An gane abu? To shi yasa sai Khawarijawa su ce wa Shi'a, ku kawo mana dalili akan cewa mumini ne. Me ye dalilin Shi'a? Sai su ce mumini ne mana, gashi akwai nassoshi da suka go mana ta hanyar tawaturi, adadin yawan riwayoyin sun fi ƙarfin ma a ce ƙarya ne. Wannan kuma duk musulmi ya yadda cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Khadija shi ya fara musulunta, saboda ɗan gida ne a cikin yaran gida. Sayyidina Abubakar kuma a cikin manya shi ya fara musulunta. To kafin mu zo kan Abubakar, su Shi'a za su kawo wannan hujjoji cewa Aliyu shi yana cikin wanda suka fara imani, sannan kuma ga hadisai da dama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana a kansa, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, ko amma tarba an takuna minni kamanzilati haruna min Musa, da makamantan irin waɗannan dalilai, kuma suna da yawa. Dukkan mumini ya yarda da waɗannan. Aliyu matsayinsa a musulunci ya fi ƙarfin wasa. To wannan dalilin da suka kawo menene shi? Nassi ne, riwaya ce, ko? To idan Shi'a suka kawo, sai Khawarijawa su ce, to ai hujjojinku dai da kuka kawo riwaya ce, nassoshi ne. Akwai irin su wannan nassoshin dangane da waɗanda ku Shi'a kuke kafirtawa? Yanzu mu ɗauka Abubakar, kawai mu ɗau misali mu tsaya iyakansa. A wurin Shi'a Abubakar kafiri ne, da nassi suka tabbatar da imanin Aliyu. Sai Khawarijawa su ce, to irin wannan nassin shi ne shi ma ya tabbatar da imanin Abubakar. To wannan shi ake cewa mu'araba, ka kawo na kawo, sun yi karo da juna. Yawwa, to an nuna kuma la maziyata li ahadihima ala al-akhar, ko babu fifiko ga dalili ɗaya akan ɗaya. To shikenan dole ka lazimta wa abokin tattaunawarka ya ajiye wannan dalilin sai dai ya nemo wani. An fahimci abin? Yawwa, to shine abin da ake nufi da mu'arada. Shin ya ce abu kaza shine dalilina, sai ya ce to ai irinsa ma gashi a wuri kaza. Za ka iya masa kuma mu'arada bil qalbi, shine ka juya masa abin. Ma yarahu dalilan tuthbitu annahu hujjatun alayhi lalahu, shine abin da ake nufi da qalbi. Ya kafa yana tsammanin abu dalili ne, sai ka juya masa shi, maimakon ya zama dalili gare shi sai ya zama hujja a kansa. Duk dai wannan akwai hanyoyi da dama da malamai suka yi magana akai. To in ba ku manta ba, mun yi magana akan wannan ta bangaren abin da shafi imani, ko mun yi magana kuma akan abin da shafi adalci. Za mu tashi yau akan mas'alar abin da shafi imam, babu shi a wurinku, ko eh. To amma ganin abin siyaki ɗaya ne, maganar ɗaya ce, kuma shi malam Guneman ya cire wannan bangaren, bai kawo mana shi ba a cikin muktasar. Naga akwai buƙatar a cikin shi, da siyakin duka ɗaya ne zancen a babi ɗaya ake yinsa. Malam Ibn Taymiyyah ya ce wa amma imamatu Ali, amma in muka zo kan maganar imamancin Ali radiyallahu ta'ala an, me ma'anar imama? Ana nufin khalifanci. Fa ha'ula'i yunazi'unakum fi imamatihi, waɗancan suna jayayya da ku a imamancinsa. A nan in kun fahimci abin, suwaye masu ja a kan maganar imamancinsa? A cikin yan bidi'an nan guda uku da muka faɗa, Khawarijawa maganar imaninsa suke tuhuma, abunsu kafiri ne, ko? Mu'tazilawa suna ce masa fasiki, kaga suna tuhumar adalcinsa.
ko yawwa su waye masu tuhumar sa akan imamanci ɗan marwaniya yawwa to suna ja da ku shi'a akan maganar imamancin sa hum wa ghayruhum da su da wasu mabanda ba su ba fa in ihtajajtum alaihim bin nass alladhi tad'unahu in kuka kafa hujja gare su da nassin da kuke da'awa nassi da kuke da'awa cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa shi shine imami ku kawo misali hadithin ghadirukum da makamantan irin waɗannan riwayoyi da kuke kafa hujja da su sai malam ibn timiya ce kana tijajukum bin nusus allati yad'unaha li abi bakrin bal al abbas mu'aridan lidhalika sai zama hujjojin da za su kawo na tabbatar da khalifancin abubakar tunda nan ya shigo da ghairul marwaniya yawa akwai wasu wanda su suna ganin wannan ko da marwaniyan su ma suna da wannan dalilin cewa hujjar da suke da ita akan khalifancin abubakar bal sai su kai ba ma abubakar ba al abbas akwai ƴan wata aqidar mun taba zancen su anan wanda suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi akan cewa abbas ibn abdul muttalib baffansa shine khalifa a bayan sa ya suna wannan kungiyar rawandiya sunan su ƴan rawandiya su aqidar su shine abbas ma shine khalifa gaba ɗaya ma ba abubakar ba ba umar ba ba usman ba ba ali ba duka tun daga rusuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne ya cancanta a wurin su ƴan rawandiya abbas ne abbas kuma shi ma na cikin ahlul bait bal baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba dama ya fita daga cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna gane zancen to wannan kafa hujja da waɗannan za su yi zai zama mu'ariban lidhalika zai zama yayi karo da wannan hujjar da ku kuka kawo na nasoshi akan khalifancin Ali sai ce wala raiba babu kuma tantama inda kulli man ya'rifu alhaditha a wurin duk mutumin da ya san hadisi anna tilka cewa waɗannan hujjoji waɗancan aula bil qabuli wat tasdiqi hujjojin da suka zo na tabbatar da khalifancin Abubakar sun fi cancantar a karbe su an gane wa kadhalika yustadallu ala tasdiqiha kuma ana kafa hujja da gaskata su akan gaskata su bidalalatin kathiratin ya'lamuha man laysa min ulama'i alhadith wanda ma ba malamin hadisi ba ya san waɗannan hujjojin hujjojin tabbatar da khalifancin Abubakar in ka maganar zancen hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan isharar cewa Abubakar ne zai zama khalifa adadin waɗannan isharorin da riwayoyin sun fi yawa akan riwayoyin da shi'a za su kawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Aliyu shine khalifa kun yarda da wannan ko baku yarda tun daga abin da ya shafi zaman sa sahabin sa da nassin alqur'ani cewa tare suka hijira tun daga hadisin matar da tazo gun sa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ta gana da shi akan wani abu yace je kiki dawo gobe tace in na dawo ban same ka ba ya za a yi tace yace mata ki je gun Abubakar kaga bai san abin da za a tattauna akai ba bai san menene matsalar ba amma yace in kin dawo bana nan ki je gun Abubakar duk mai hankali zai fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko baka ce wannan nassi ne akan Abubakar ne zai zama bayan sa khalifa bayan sa ba alal aqalla Abubakar yana cikin waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda da cewa ya cancanci ya zo ya jagoranci al'umma da bai cancanta ba ba zai ce a gogun sa ba an fahimci wannan shugabantar da shi akan hajji shekara ta 9 shugabantar da shi akan al'amura da dama nasa shugabantar da shi akan sallah lokacin da ba shi da lafiya sallah kuma kun ga girmanta waɗannan abubuwan kuma babu mai musunta hatta shi'a duk sun sani shi haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da matsayin Abubakar to waɗannan ai dalalat ne abubuwa ne da suke nuni akan a gaskata wannan hujjoji na masu da'awar khalifancin Abubakar shine aula wa kadhalika shine ce yustadallu ala tasdiqiha bi dalalatin aw mun faɗi wannan sai ce wa in ihtajajtum to wannan mun gama da wannan abin da shafi nassoshi
sai ce in kuma kun kafa hujja bi mubayatin nasi lahu da cewa ai to mutane ai sun masa mubaya'a shiwa Aliyu ai ana zancen yanzu zancen da ake tsakanin waye da waye yan bid'an nasibawa da kuma shi'a sawa'un khawarijawansu ko mu'tazilawansu ko kuma marwaniyansu da makamantansu nan su ne suke tattaunawa da shi'a sai kamar misali yan marwaniyan ko sun sai su ce in kuka kafa hujja da cewa ai mutane sun masa mubaya'a ai kowa ya karbe shi ba nan kowa ya masa mubaya'a ba qalu sai waɗancan din su ce min al-ma'lumi annan nasa sanannan abu ne cewa mutane ijtama'u ala bai'ati Abi Bakr wa Umar wa Uthman a'zamu mimma ijtama'u ala bai'ati Ali haduwar da mutane suka yi ijma'in da suka yi suka taru suka hadu akan su yi mubaya'a ga Abu Bakr su yi mubaya'a ga Umar a zamanin da na Umar yazo su yi mubaya'a ga Uthman adadin jama'ar da suka hadu a'zamu mimma ijtama'u ala bai'ati Ali yafi girma fiye da adadin waɗanda suka yi mubaya'a suka hadu suka yi mubaya'a ga Ali kun yadda da wannan ko ba ku yadda ba ku tuno kowanne da aka yi masa mubaya'a za ku tuno za ku ga bambanci Ali a zamanin sa radiyallahu ta'ala anhu ba rashin mubaya'ar da aka yi masa bane har ya jawo yaki kasancewa mutanen Sham ba su yi masa mubaya'a ba a zamanin Abubakar an samu jama'ar wata ƙasa da suka ki a zamanin Umar an samu jama'ar wata ƙasa da suka ki a zamanin Uthman an samu jama'ar wata ƙasa guda da suka ki yawa sai dai ka ji a zamanin Abubakar sai a ce ɗaya biyu wasu sun makara ko mutum ɗaya Sa'ad ibn Ubada bai zo ba har aka daɗe sosai har zancen Aliyu malam zai kawo mana mun taɓa magana a kansa a can baya da maganganun malamai a kai wasu su ce ya yi mubaya a tun farko kamar da bai haƙiyar waito wannan wasu su ce ya jinkirta har sai da Fatima ta rasu bayan wata shida sannan ya zo yi mubaya'a Ibn Taymiyyah zai bayyana mana ko ma a wanne takdiri ne mubaya'a sa dai ta nuna yarda da Abubakar ko ya makara ko ya a karan farko kuma sannan ya nuna yana cikin waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar in ko yana ciki to kaga ba za a kwatanta kuma adadin waɗanda suka yi mubaya'a gare shi ba a kwatanta su da waɗanda suka yi mubaya'a ga Abubakar a lokacin nasa khalifancin ba kun gane wannan hujjar yawa sai ya ce wa antum ga shi ku kuma ya ku shi'a qad qadahtum fi tilkal bai'ati ga shi ku kun yi suka a waccan bai'a din wace ta Abubakar kun ce bai cancanta ba bal a wurin kuma ba mumini bai kuna kiransa cewa azzalimi ne igtasaba haqqa ali muhammadi ai haka suke cewa ya kwace ya yi zalunci ya yi harambal ya yi fiki-fiki ya karɓe haƙƙin ali baiti haka shi a suke cewa dangane da Abubakar suka ne ko ba suka bane suka ne sai suka ce musu falqadhu fi hadhihi sukan mu akan wannan dawa ta Aliyu aisaru tafi sauki in kwatantawa za a yi kun gane wannan nace ko ba kwa ganewa ba maganar Ibn Taymiyyah ce aqidarsa bace da yake wakiltar ahlus sunna cewa wani daga cikin ahlus sunna yana sukan khalifancin Aliyu ba haka bane wanda duk ya fahimci Ibn Taymiyyah akan wannan yayi masa zalunci amma yana gwara kan yan bid'a ne ya ga yadda za su fita da juna wannan kuma sanannen abu ne a manhajinsa mutane da yawa ba su san littafansa ba shi yasa suke irin wannan irin yadda yake gwara tsakanin ayin alwa'idiyya da su da murji'a ko khawarijawa da mu'tazilawa a gefe guda su ne wa'idiyya a babin alwa'd walwa'id yace a dauko hujjojin waɗannan ayi amfani da su a dauko hujjojin waɗannan ayi amfani da su sai kaga an tada inda gaskiya take ayi adalci to haka nan aqidar sunna a wannan babi din haka a babin abin da shafi babin nan tsakanin qadariyya da murji'a shima abinda waɗancan suke isbati da abinda waɗannan suke korewa in aka dauki raddin waɗannan ga waɗannan aka dauki raddin waɗannan ga waɗancan sai kaga an sami hujja da za a ruguza kowace bid'a an gane wannan zancen shine abin da yake don haka da bid'ar khawarijawa da bid'ar mu'tazilawa da bid'ar marwaniyya wanda dukkan su menene nasibawa ne
da bid'ar shi'a duk bid'a ce babu abin da sunna ta yadda da shi an gamshi abu amma dai nan wani abu ne har yanzu uslubin da ibn taymiya amfani da shi wanda kamar da na sha ga mana wasu sukan soke shi akan cewa dan me zai amfani da wannan uslubi din ya kamata ku yi masa adalci ya bayin Allah mutun ne fa wasu sun dauke matsayinsa har sun kai shi ga matsayin Allah ubangiji in ana so a nuna musu rashin cancantar sa ba wai dan a soke shi ba a dole a nuna musu haƙiƙanin matsayinsa a idan masu adalci da haƙiƙanin matsayinsa a idan waɗanda ma ba su yi masa adalci ba dan ku ji cewa ashe ya taba kaiwa matsayin da har ma an masa irin wannan sukan to sai ku dawo da shi a matsayinsa na dan adam in ya dawo matsayin dan adam kuma sai a yi adalci akan hukunci na adalci bisa dalilai da ake da su wannan uslubi ne mai kyau ba wani abu bane ibn taymiya ba sukan aliyu yake ba amma duk mutumin da mabiyansa suka kai shi ga allantaka to ya cancanta a dawo da shi matsayin dan adam a idan su tukuna kar a taba mutuncinsa na dan adam ballantana kuma matsayinsa da yake da shi na shari'a ta dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a taba ta kar kuma a taba matsayinsa na shari'a ta bangaren nassoshi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da falala a gare shi wannan duk mumini wajibi ya yadda dangane da aliyu amma nan ana zancen yan bid'an da ba su yadda da waɗannan nassoshin ba su umman mun kawo ba za su karba ba dan haka su a wurin su aliyu ko kafiri ne ko azzalimi ko kuma mene bai cancanci khalifanci ba to mu ci gaba sai ce falqaduhu fi hadhihi aisaru suka akan khalifancin aliyu ya fi sauki akan suka akan khalifancin abubakar fala tahtajjuna ala imamati aliyin binassin wala ijma'in illa kana ma'a ulaika minan nassi wal ijma'i ma huwa aqwa min hujjatikum babu wata hujja da za ku kawo akan khalifancin aliyu ko wani ijma'i ko wani nassi ko ijma'i sai face su ma waɗannan suna da nassin da za su kawo da ijma'in da za su kawo bal nasu nassin ma da nasu ijma'in ya fi naku ƙarfi in suna zancen abubakar hujjar da za su kawo yanzu da nassoshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan khalifancin abubakar da kuma ijma'in sahabbai akan khalifancin abubakar in ka kwatanta shi da shida nassoshi akan khalifancin aliyu da ijma'i akan khalifancin aliyu wanne ne fi yawa ya fi ƙarfi duk mai adalci zai faɗa in dai nassoshin za a bi to na gefen abubakar sun fi na gefen aliyu radiyallahu ta'ala an ba tare da son zuciya an fahimci abin sai ce fayakunu ithbatu khilafati man qadahtum fi khilafatihi sai ya zama tabbatar da khalifancin waɗanda ku kuka yi suka akan khalifancinsu aula shi ya fi cancantar ya fi muhimmanci ya fi ƙarfin hujja min ithbati khilafati man athbattum khilafataku fiye da khalifancin wanda kuka tabbatar da khalifancinsa duk kun gane wannan insha Allah so sai wa hada la yaridu ala ahli sunnati wannan za a iya kawo shi ne dama dangane da waɗancan yan bid'a amma wannan maganar ba ta zuwa akan aqidar ahlus sunna ma'ana kad wani ya ce to ahlus sunna ma ai ra'ayin su kenan a'a fa innahum yuthbituna khilafata al-khulafa'i kullihim kun ga adalcin ahlus sunna dama babbar matsalar mai bid'a kuma ina jin na ga mana a wancan darasin ne ko kafin sa cewa daga cikin manya-manyan alamomin 'yan bid'a kakaf ɗinsu baki ɗaya ita ce at-tafriqu bainan nususi wal akhdhu bi ba'dihha wa nabdhu ba'dihha bambancewa tsakanin nassoshi a riƙi wasu nassi nassoshi a yi watsi da wasu nassoshi duk 'yan bid'a akan haka suke ka ɗauki duk wata bid'a daga farko har ƙarshe za ka samu wannan tare da su sawa'un masu bid'a aqidiyya da masu bid'a ta tasawufi da masu bid'a iri-iri akwai nassi da suka makalkalewa akwai kuma nassoshi da suka yi watsi da su kun fahimci wannan abu to anan kun ga masu shi'a sun yi riko da nassoshin gefen aliyu in ka kawo musu nassoshi akan abubakar da umar da uthman
sai su ce ai waɗannan hadisai ne da aka kera su a gidan Banu Umayya, shine son zuciyar ma'aunin nasu kenan, ko ba haka bane? Me san gaskiya kuwa in dai nassi ya tabbata to anan yake yana tare da shi. Haka nan zaka ga mu'tazilawa in nassi ya dace da abin da suke so suka fahimci wani abu na kore a kaddara sai su karba su yadda, in ko suka samu wani nassi da yake tabbatar da kaddara sai su karyata shi ko a Qur'ani yake ko a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba? To haka dabi'ar dan bid'a suke. To shine sai ce amma ahlus sunna su ba haka bane. Ahlus sunna ai ba sa bambancewa tsakanin Aliyu da Abubakar sai ta bangaren falala, amma ba ta bangaren abin da ya shafi a ce ana son wannan ana kin wannan ba. Ko ka taba jin wani malami na sunna makiyi ga Aliyu a ce makiyi ne ya ki Aliyu baya so? Rashin wannan ne yasa su shi an suke bibiyar irin waɗannan maganganun na Ibn Taymiyyah a rika kawo su. To gashi nan ma ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, kuma duk ilzamati ne. Ilzami daban, magana ta nassi daban. Ba za ka samu ya zage shi ba, ba za ka samu ya ci mutuncinsa ba. Zai faɗi wata magana za ka iya cewa ta yi nauyi, amma ba ta fita daga haddin shari'a ba, a haƙƙinsa na ɗan adam da ake kallonsa. Saɓanin su yadda suke kallonsa ya fi ƙarfin ɗan adam. Shi ma ina jin muku manta, ban taɓa gaya mana wannan abu ne da yake sanya a samu bambanci wajen hukunce-hukunce, a samu hadda zalunci a ɓangaren masu bid'a. Kallon da shi'a suke wa Aliyu kallo ne nawa? Akwai masu ganin ma Ubangiji ne shi. To kaga ko mai irin wannan matsayi duk ɗan abin da aka faɗa a kansa an gane abin, ko da ba na sukan ba ne, wani abu dai a faɗi wata gaskiya da ta shafe shi in ba ta ɓangaren maslaharsa ba ne, sai su ce suka ne, su ce zagi ne. Haka suke ko ba haka suke? Amma mai adalci ba ruwansa. In dai nassi ya zo, Allah ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah baya ƙarya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya, to anan abinda Allah ya faɗa, anan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anan gaskiya take, kuma duk ahlus sunna ita ce hujjarsa, ita ce aqidarsa. To sai ce wa hadha la yaridu ala ahli sunnati fa innahum yuthbituna khilafata al-khulafa'i kullihim, domin su ahlus sunna suna tabbatar da khalifancin khalifofin nan baki ɗayansu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, wa yastadilluna ala sihhati khilafatihim, kuma suna kafa hujja bin nususi ad-dallati alaiha, da nassoshi da suke nuni akan haka, ma'ana akan ingancin khalifancin waɗannan khalifofi. Kowa akan akwai inganci akan tabbatar da khalifancinsa. Khalifancin Abubakar ingantacce ne, khalifancin Umar ingantacce ne, khalifancin Uthman ingantacce ne, khalifancin Aliyu ingantacce ne. Duk musulmi ya karɓa, ya yarda da shi. Sai waɗanda suka karkace suka shiga wannan bidiyoyi kamar yadda muka bada misali, sai ke cewa wa yaquluna, kuma su ahlus sunna ga aqidarsu. To yanzu duk mai son yayi gaskiya ya ce meye aqidar Ibn Taymiyyah, ya saurare ta gata. Wa yaquluna, suna cewa innaha, cewa a khalifancin waɗannan khalifofi guda hudu, in aqadat, sun tabbata ne sun kullu bi mubaya'ati ahli shaukati lahu, ta hanyar ma'abuta ƙarfi masu faɗa aji masu ra'ayi su ne suka yi musu mubaya'a dukkaninsu. Wa aliyun, shi ma Aliyu, baya'ahu ahli shaukati, su ma ma'abuta ra'ayi masu ƙarfi suka yi masa mubaya'a. Wa in kanu, duk da cewa lam yajtami'u alaihi kamajtama'u ala man qablahu, duk da cewa waɗannan masu ƙarfi ɗin manya-manyan sahabbai an same su suka yarda cewa Aliyu ne khalifa, bal in ba ku manta ba a tattaunawa da dama da muka yi akan yadda aka zaɓi Aliyu ya zama khalifa, in ba ku manta ba, an yi maganan ma a zamaninsa babu wani saɓani ma a kansa, kasancewar shi ne dama na biyu bayan Uthman a lokacin da aka Sayyidina Umar ya sa mutum shida su tattauna a tsakaninsu. Tunda aka kashe Uthman, ba a samu rikici akan cewa Aliyu ne zai zama khalifa ba, rikici dai. Yawwa, mafi yawan sahabbai duk sun yadda. Abin da ya jawo rikici ya zo daga baya shine abin da shafi kisan Uthman, wanda mutanen da suka kashe shi suka koma kuma cikin mataimaka Sayyidina Aliyu. Wannan yasa mutanen Sham, wanda shugabansu Muawiya ne, dan uwa ne na jini dangane da khalifa Uthman, shi yasa yace ba za su yadda da wannan ba, har abin kuma ya kai ga wannan rikici.
ai ku manta wannan abun ba. To wannan shine sai ce wa in kanu lam yastami'u alaihi kama istama'u ala man qablahu lakin la raiba amma babu tantama ba kokonto annahu kana lahu sultanun wa quwwatun bi mubayaati ahli shaukati lahu. Babu tantama cewa Ali radiyallahu ta'ala anhu yana da karfi da mulki kasancewar su waɗannan ma'abuta a karfi din ahli shauka masu karfin ra'ayi sun masa mubaya'a. Wa qad dalla an-nassu ala anna khilafatahu khilafatu nubuwatin, kuma nassi ya nuna mana cewa khalifancin Ali lalle khalifanci ne na annabta, shine hadithin Safina. Ai ba ku manta ba ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalifancin ko khalifanci a bayana khilafatu nubuwa 30 sana. Ai mun karanta wannan hadithin annan yau shekara 30 ne khalifancin annabta. Don ka lissafa kuma shekaru na waɗannan khalifofi guda hudu har zaka iya hadawa da watanni 6 na Hassan ko kuma ka tsaya iya na Aliyu, zaka samu khalifanci ne na annabta. In ka hado gaba daya su biyar dinnan har da Hassan shekara 30 dinnan anan ta tsaya. Shi yasa daga baya sai yace thumma takunu mulkan, sannan sai ta zama mulki. Shine zamanin Muawiya, shi mulki yayi siffar tasa ya fi kama da mulki fiye da kasancewarsa khalifanci na nubuwa. To kun ga in khalifanci na nubuwa ake zance, Aliyu ya shigo ko bai shiga ba? Wannan ra'ayin waye? Aqidar waye? Na Ahlus Sunna ne. Don haka babu rikici akan wannan. Wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna. Amma masu marwaniya ba su yadda da wannan ba. Shi abin nan ya su waɗannan khawarijawa su a wurinsu ma ya kafirta ko? Waɗannan mu'tazilawa su kuma a wurinsu ya zama fasiki saboda abubuwan da suka faru lokacin at-tahkim da ya auku tsakaninsa da Muawiya. Insha Allah an gane wannan zance. To sai ce wa amma takhallufu man takhallafa an mubayaatihi, amma nan zai zo ya ce to ai wani zai kawo wata magana ce to ai a cikin khalifancin ko a cikin mubayar da aka yi ga Abubakar an samu wanda suka yi takhallufi ba su zo ba. A cikin na Aliyu ma akwai wanda suka yi takhallufi ba su zo sun yi masa mubaya'a ba. To zai muqaranar wannan gefen ma da wancan gefen. Sai ce wa amma takhallufu man takhallafa an mubayaati, amma makarar wanda ya makara ko kin zuwan wanda ya ki zuwa da mubaya'arsa. Sai ce fa uzruhum fi dhalika, to uzurinsu a rashin zuwa su yi mubaya'a ga Aliyu ga Abubakar azharu fa uzruhum fi dhalika أظهر من عذر سعد بن عبادة وغيره لما تخلفوا عن بيعة أبي بكر. ودن دا سكا كي مبايعة علي رضي الله تعالى عنه سوى ايه مسالي كمان سمو أوي كو ابن تيمية كي سوى عذر نسو نرش مبايعة أظهر يافو بينا من عذر سعد بن عبادة fiye da uzurin Sa'd ibn Ubada wa ghairihi, da shi da wasunsa. Lamma takhallafu an bai'ati Abi Bakr, yayin da suka ki da farko su je su yi mubaya'a ga Abu Bakr. Ba a gane ba ko? Sai an nanata. An samu waɗanda suka yi takhallufi, an ce takhallufi an je baka je ba shine dai ma'ana. Yawwa, an samu waɗanda ba su yi mubaya'a ba a karan farko ga Abubakar ko ba a samu ba? Yawwa, suna da uzuri ko ba su da uzuri? An samu waɗanda ba su yi mubaya'a ba ga Aliyu su ma suna da uzuri ko ba su da uzuri? Suna da. To Ibn Taymiyyah abin da yake faɗa shi ne, zan tambaye ku amma yanzu kafin nan, menene uzurin waɗanda ba su yi mubaya'a ba ga Abubakar? Kamar misali ka ɗauko Aliyu yana ciki a karan farko, kamar misali ka ɗauko Sa'd ibn Ubada shine farko ma tukuna, shine ma Imam Ibn Taymiyyah shi ya kawo mana anan. Me ya uzurin Sa'd ibn Ubada? Saboda shi ake kokarin al-Ansar za su sa a matsayin khalifa, kaga kuwa ya ji zafi saboda ya rasa ya koma gefe, uzuri ne ko ba haka bane? Yawwa, Aliyu uzurinsa na farko a ga waɗanda suka ce bai yi ba sai bayan Fatima ta rasu, yana da uzurin abin da ya faru na shubu har abin da fishin Fatima misali, ko kuma cewa an yi abin ba shawararsa,
ya faɗi wannan dama an yi abun ba shawararsa yana da uzuri ya fushi to meye uzurin su Muawiya na rashin yin mubaya'a ga Ali an kashe Usman wanda suka kashe shi kuma ga sunan su ne mataimaka ga Ali to yanzu in za ka yi adalci uzurin waye ya fi bayyana ibn jami'a yake faɗa uzurin gefen su Muawiya ya fi bayyana fiye da uzurin waɗannan saboda me farko saboda ƙarfin hujjoji na tabbatar da khalifancin abubakar sun fi ƙarfi wanda zai ƙi ba shi da wani uzuri mai ƙarfi an fahimci wannan ƙarfin hujjoji na waɗanda suka kashe Uthman cewa su ne suka tafi gindin Aliyu suka tattara tare da shi a bayyane suke akwai wani abu da zai iya faruwa a zuciyar wani ɗan adam ya tuhume shi da tamalu'i ko da ba hakan ne ya faru ba tamalu'i shine karkata zuwa ga waɗannan ya zama yana goya musu baya wani zai iya cewa dan me waɗanda suka yi mana wannan aikin za su zo kai kuma ka kyale su baka kama su ba akwai ittuhuma ko ba tuhuma to wannan tuhumar ai uzurinta ya fi ƙarfi akan uzurin waɗancan an gane wannan to shine ibn Taymiyyah yake so ya bayyana maka ba wai wani maganar fifitawa da kin Aliyu bane yake kawo a wannan wuri Allah sa an gane to sai shi wa in kana lam yastaqirra takhallufu ahadin illa sa'adun wahdahu duk da cewa babu a cikin waɗancan a zamanin Abubakar waɗanda ba su zo sun yi mubaya'an nan ba babu wanda takhallufin nasa kin zuwan nasa ya zama ya tabbata ya doge har lokaci mai tsawo sai Sa'adun shi kadai ne ya dade bai zo ya mubaya'a ga Abubakar ba kun ban jona nan ce shi kuma in ka duba ta bangaren adadi waɗanda ba su yi mubaya'a ga Aliyu ba su kuma adadin su wanda ya tabbata har suka dade har suka yake shi har aka har Khawarijawa suka zo har Khawarijawa suka tsara har aka kashe shi ya bar duniya akwai wanda ba su yi masa mubaya'a ba bal rabin mutane ko fiye da abinan thuluthi ba su yi mubaya'a ga Aliyu ba da haka ana zancen kamalar mubaya'a wace ce tafi ta Abubakar ko ta Aliyu ta Abubakar ta wannan kuma ba kiyayya ce ga Aliyu ba bayani ne na waki in hakikanin abin da ya auku to sai ce wa amma aliyu radiyallahu ta'ala anhu wa ghayruhu fa baya as-siddiqa da shi da wasunsa sun yi mubaya'a ga Abubakar fala khilafa bainan a wa amma aliyun wa ghayruhu fa baya as-siddiqa bila khilafin bainan nasi yawwa babu sabani tsakanin mutane cewa Aliyu yayi mubaya'a ga Abubakar wanda za a faɗi cewa bai yi mubaya'a ba shi kadai ne shine Sa'ad ibn Ubadah amma Aliyu babu sabanin cewa yayi sabanin a lokaci ne kun gane ku ba gane zancen ba sabanin a lokacin yin ne ba a yin ba amma yi tabbas duk duniya kowa ya yarda cewa Aliyu yayi mubaya'a ga Abubakar yayi mubaya'a gare shi da shi aka je yakin ridda nan har ya samu baiwa ko ba haka ba mahaifiyar Muhammad ibn al-Hanafiya shi yasa ake ce masa ibn al-Hanafiya saboda mahaifiyarsa yar Banu Hanifa ce da bai yarda da Abubakar ba a matsayin khalifa da ba zai je yaki a karkashin sa ba wannan mun sha zancen sa a baya to sannan sai yake cewa sai ce lakin qila amma dai an ce ma'ana an yi sabani wasu sun ce innahum ta'akharu an mubaya'atihi sittata ashhurin cewa waɗannan da Aliyu da wasu sun yi makara har wajen wata shida thumma baya'uhu sannan suka zo suka yi masa mubaya'a wa hum yaquluna lishi'ati kuma su Khawarijawa kenan ko Murawaniya yaquluna lishi'ati suna cewa shi'a Aliyun shi ko Aliyu imma an yakuna takhallafa awwalan an bai'ati Abi Bakrin thumma baya'ahu wannan yana nufin alladhina al-ashabul qawl al-akhir masu qawli wanda suke cewa Aliyu yayi mubaya'a suke cewa shi Aliyu ko dai ya zama makarar da yayi ta farko bai yi mubaya'a ga Abubakar ba thumma baya'ahu ba'da sittati ashhur sannan yayi mubaya'a bayan wata shida kama taqulu dhalika ta'ifatun min ahli sunnati ma'a shi'ati
kamar yadda wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malaman ahlus sunna tare da shi'a domin zama su shi'a suna sha'awar su faɗi cewa bai yin ba ko da dai bayan wata shine za a ce eh yayi fushi sai kuma a dauko su hadisi sai a ce to fushin Aliyu duk inda ya fushi yana nuna nan ne ba gaskiya ko sai a ta ilzamat kuma sai a kafa wasu abubuwa wannan duk an yi ne kuma ba daidai ba wa imma an yakuna ko kuma ya zama bay'ahu awwala yawmin a ra'ayin wasu yayi masa mubay'a tun ranar farko yayi mubay'a ga sayyidina abubakar kama yaqulu dhalika ta'ifatun ukhra kama yadda wasu daga cikin ahlus sunnah ra'ayin su kenan na ambata mana akwai riwaya daga al-bayhaqi kuma ingantacciya ce akan haka fa in kana thani to in nabiyun shine gaskiya wanne ne nabiyu cewa yayi mubay'a tun karan farko in wannan shine gaskiya batala qaulu shi'a ce to ra'ayin shi'a ya baci innahu takhallafa an bay'ati cewa maganar cewa yayi takhallufi bai zo ya mubay'a ga Abubakar ba wannan magana ta tashi wa thabata annahu kana min awwalis sabiqina ila bay'ati kuma ya tabbata kenan yana cikin mutanen farko wanda suka yi rigaye wajen mubay'a ga Abubakar wa in kana al-awwal in ku ra'ayin farko ne cewa yayi ne bayan wata shida to fa udhru man takhallafa an bay'ati aliyin azharu min udhri man takhallafa an bay'ati abubakar to sai sake nana ta mana wannan in an ce ya makara bai yi ba to mu koma shi ma a lokacin mubay'ar sa wadanda ba su yi mubay'a ba ga aliyu udhrun su yafi bayyana fiye da udhrin wadanda ba su yi mubay'a ba ga abubakar an fahimci abu yawa sai ce li annan na magana ne yawa kuma in aka dubi adadi sun fi yawa kuma nasu ya fi dogewa an gane zance ko ba a gane ba to sai ce li'annan nassa wal ijma'a domin ko da nassi da ijma'i almuthbitaini li khilafati abubakar da nassi da ijma'i wanda suke tabbatar da khalifancin abubakar laysa fi khilafati aliyin mithluha babu kwatankwacin irin wannan nassoshin babu kwatankwacin irin wannan ijma'in dangane da mubay'ar aliyu fa innahu laysa fi sahihaini maganar mubay'ar sa bata cikin ma'ana laysa fi sahihaini ma yadullu ala khilafatihi a cikin bukhari da muslim babu hadithan da suke nuni akan maganar khalifancin sa da mubay'ar da aka nassoshin da zaka samu na khalifancin sa yace wa inna ma rawa zalika ahlus sunan a cikin ahlus sunan zaka samu wannan su Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah wannan kuma yana nuna mana karfin nassoshin ma ga irin su nassoshin da zaka samu na khalifancin Abubakar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna muhimmancin sa da cancantar sa zaka same su a Bukhari da Muslim maganar ko cewa Aliyu akwai wani abu na ishara zuwa gare shi akan khalifancin babu a cikin sahihaini sai dai ka samu irin wannan hadithan a cikin ahlus sunna wannan ihata ta Ibn Taymiyyah dangane da sanin hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta wasa bace to sai ke cewa wa qatta ana ba'd ahli alhadith fi hadith safina to yace akwai wasu malamai ma daga cikin malaman sunna malaman hadithi sun yi suka ma dangane da hadithin safina to hadithin safina kuma shine hadithin da ke magana akan khilafatun nubuwa 30 sana in an nado ta shine za a samu wannan khalifanci na Aliyu ya shiga ciki ba rede abun iya Uthman zuwa baya ba an fahimci abun to akwai cikin malaman hadisi da suke sukan ma wannan riwaya din duk da dai magana ingantacciya ita ce hadisin ya inganta an fahimci abun amma ka san Ibn Taymiyyah in zai kawo maka in ana maganar mujadala ka rika ganewa tsakanin bambancin munazara da mujadala da kuma bambancin takriri tunda nan so yake rusa abokin husuma ya nuna masa rashin karfi yace to ai akwai magana ma akan hatta abin da zai nuna wancan din duk da dai mun yadda da shi amma akwai waɗanda suka yi suka a kansa sai ce wa ammal ijma'u amma in zancen ijma'i ne faqat takhallafa an bay'atihi wal qitali ma'ahu nisful ummati rabin al'umma gaba daya suka yi takhallufi ba su yi mubay'a ba gare shi kuma sannan ba su yi yaki tare da shi ba rabin al'umma au aqallu au akthar gurgurdan riwayoyi ko kasa da rabin ko kuma sama da rabi ma za su iya zama haka kun gane wannan zancen shine abinda malaki isharar da zuciwa ai sun mafi yawa
ma'ana waɗanda suka yi takallufi dangane da khalifancin Aliyu ba su yi masa mubaya'a ba, kuma da aka zo har aka yi yaƙi ba sa tare da shi suka koma gefen Muawiya. Kun san a cikin sahabbai akwai wanda suka yaƙi gefen Muawiya, ba gaba ɗayan sahabbai suke gefen Aliyu ba, saboda abin sunansa fitina. Ba magana ce ta cewa duk da cewa a gun ahlus sunna gefen Aliyu shine mafi gaskiya da dalilai, shi ma saboda dalilai ba saboda son zuciya ba, amma duk da haka bai cancanci a wasafta abin a matsayin cewa yaƙi ne tsakanin kafirai da musulmai ba kamar da su shi a suke son su nuna. Insha Allah kun gane wannan. To sai ce wan nususu thabitatu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nasoshi tabbatattu anin nabiyyi daga annabi sallallahu alaihi wasallama, taqtadi anna tarkal qitali kana khairan li ta'ifataini, nasoshi ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo da hukunta cewa barin yakin nan, wani yakin da aka yi tsakanin gefen Aliyu da gefen Muawiya, rashin shiga cikinsa, kar a shiga la gefen Aliyu, kar a shiga la gefen Muawiya, a koma gefe ba a ji yakin ba, kana khairan, shi yafi alheri ga duk ta'ifataini, ga gefen Aliyu da gefen Muawiya, da ba su yakin ba da yafi alheri. An fahimci abin? Wa annal qu'uda, kuma cewa zama anil qitali, a ki shiga yakin, kana khairan min alqiyami fihi, wannan kuma dama shi ma akwai hadisi akai, shi yafi da a ce mutum wato ya miƙe tsaye a ciki. Wannan misali ne don wanda yake zaune, ai kun ga rawar da zai taka bata kai rawar wanda yake tsaye ba, to shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu wannan misalin, ma'ana wanda ko ya dan sa baki duk da bai shiga yakin ba, ya fi wanda ya sa baki kuma ya shiga cikin yakin, misali ke. To wanda kuma bai ma sa bakin ba, bai shiga cikin yakin ba, shi kuma dai ya fi su alheri. To sai ce wa anna aliyan, kuma cewa shi Aliyu radiyallahu ta'ala an ma'a kaunihi awla bil haqqi, ku ji maganar gaskiya, ku saurari maganar Ibn Taymiya, shi Aliyu tare da cewa shi ne awla bil haqqi, ku ji wannan zancen Ibn Taymiya ne yake faɗi cewa Aliyu ne awla bil haqqi, shi ya fi cancantar gefensa ne ya fi gaskiya, min Muawiya, fiye da Muawiya. Yanzu wannan maganar ta nasibi ce mai kin Aliyu, tabbatar wannan kuma shi ne aqidar ahlus sunna, Aliyu gefensa shi ne gefen gaskiya. To in ka faɗi wannan kuma ya lazimta kenan ka zama ɗan Shi'a? Ba haka ba ne. Idan duk goyon bayan Aliyu shi ne Shi'a, ashe mutane kowa Shi'a ne kenan? Goyon bayan Aliyu ba shi ne Shi'a ba. Shi'anci dai irin wannan na wannan zamanin mai zalunci, dama ai ba a gina shi akan magana, ba magana san Aliyu ba ne, maganar yakin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne kawai, wannan shi ne asali, tare da cewa asali dai shi'ancin farko shi ne fifita Aliyu akan Uthman radiyallahu ta'ala, wa aqrabu ila alhaq min Muawiya, kuma shi yafi kusa da gaskiya fiye da Muawiya, shi Aliyu. To duk da haka inji Ibn Taymiya yace, law taraka alqitala lakana afdala wa aslaha wa khairan, da a ce ya bari yakin shi ma bai bari an yi yakin ba, to da ya zama shi yafi, sannan kuma yafi maslaha, sannan yafi alheri, yafi falala, yafi maslaha ga al'umma da kuma gare shi, yafi kuma alheri ga kowa da kowa. Da ba a yi wannan yakin ba, da har za a zo ana kafa hujja da shi akan cewa to gashi nan sahabbai daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakin tarihi, wane ne wane ne, nan da nan suka kama yaki da junansu akan shugabanci, ko ba haka wasu suke faɗa ba? Mustashriquna haka suke faɗi, haka nan su Shi'an su ma suna son a ɓata sahabbai, haka suke faɗi, ai ga tarihi nan daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin musulunci baki kirin yake. Haka zaka ji an tara mutane ana so a yi musu kuka saboda su zagi sahabbai, sai a ɗauko ai makwaɗaita ne, ai dama tawaye suka, ai tuntuni dama ba su yarda da manzon Allah ba, dama kawai yana bari suka yi masa juyi mulki, ka ɗauka ba komai a zancen musulunci sai zancen wannan khalifanci. Ina maganar tauhidi da suka yada, ina maganar imani da suka yada, waye ya kai musulunci ko ina? Su waye? Sahabbai ne. Duk an manta wannan, amma zancen shugabanci ake, shugabancin kuma na Aliyu wanda babu dalili a kansa, wanda yake gabatar da shi akan Abubakar da Umar, in dai daga bakin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To za mu tsaya nan saboda
lokaci amma akwai to ko mu karasa wannan wurin yana cewa wa ahlus sunnati amma su ahlus sunna yatarahhamuna alal jami'i suna addu'ar jin kai akan kowane bangare wa yastaghfiruna lahum suna neman musu gafara da gefan Aliyu da gefan Muawiya wannan aqidar mu ce duk Allah ya gafarta musu yawa kama amarahumullahu ta'ala bi qawlihi kama da Allah madauki ya umarce su su ahlus sunna yana ce musu walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna wadanda suka zo a bayan almuhajiruna wal ansar suna cewa rabbana ya ubangijin mu اغفر لنا ولإخواننا الله كغفر تامنا دمود أم أمم الذين سبقونا بالإيمان ونسكرقام إيماني ولا تجعل في قلوبنا غلا كركسن يامنا كل بكين تكي كل غابا كل إيايا أزوش يرمو للذين آمنوا قوات أن نسكي إيماني من أولهم إلى آخرهم ربنا سننسيا أبنججمو innaka ra'ufur rahim lalle kai mai jin kai ne kuma mai tausayi wannan shine aqidar ahlus sunna da gefan Ali da gefan Muawiya duk addu'ar mu gare su Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu Allah ya shugabantar da su a aljanna kuma da ya musu alƙawari sai ce wa amma rafidi to sai mu tsaya anan sai a tashi akan wannan gaba din insha Allah ta'ala Allah ya sadi an fahimci abu a fuskar da ya kamata a fahimta to Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana fahimta Allah tabbatar da mu akan daidai wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu